Kamfanin Samsung sun bayyana sabuwar wayar su ta Samsung S24 wanda ta haɗa duk abubuwan da ya kamata a ce babbar waya ta same su, irin su wayoyin Google Pixel da kuma iPhone 15. Sai dai wannan wayar ta zo da wani sabon salo, shine na zuwa da sabuwar fasaha ta Artificial Intelligence, wanda hakan ya kasance ita ce ta farkon waya wanda ta zo da irin waɗannan ci gaba. Kaɗan daga cikin irin abubuwan da za ka iya yi da wannan wayar shine wajen amfani da fasahar Artificial Intelligence wajen editing na hotuna da bidiyoyi. Sannan za ka iya hira da mutum a yaren da baka ji ta hanyar amfani da live translation option ɗin da wannan wayar ke zuwa da shi. Bugu da ƙari kuma an yi amfani da wannan fasaha ta live translation na Samsung S24 wajen baka damar yin kira da wanda baka jin yarensa, sannan shi ma zai ji abin da kake faɗa da yarenka. Sannan wannan waya tana zuwa ne a yanayi guda uku, wanda mafi karancinta farashinta ke fara daga naira 800 zuwa sama.